Yau ya zan yi da rayuwa na har na fita hayyacina kuma raina na ta kuna domin an taɓa annabina abin alfaharina kuma shine shugabana annabi shine mai gidana ya fi uwa har ma ubana na rantse da ubangijina kowa ya taɓa mai gidana zan yi shiru ba in dai da raina kan shi ni zan ba da raina wata yar banza kaza masu kamun muna yar bakama nan ya ja ka kare ma ya akuta ka azalima ma ko alade ya fi kiki haifuwar ki asara ce kazama masu goyon bayan naki suma su sani fa abun da girma kar su ga mulkin su da girma to Allah ya fi su girma kowa ya taba na azima Allah zai fito ma na faɗa muku ai kun shiga uku an yi walikiya mun ganku kun yi barin bakinku saboda mukami naku to Allah ya fi ƙarfinku kun manta shi ya yi ku mulkin ma shi ya baku annabi ne gatanku sanadi na addininku dan shi aka yi ku ya fi ƙarfinku annabi ya fi kowa ku faɗa musu ya fi komai kowa ya tabo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi Allah ma bai barin shi annabi ya fi kowa ku faɗa musu ya fi komai kowa ya tabo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi Allah ma bai barin shi zan fara kasida ta da sunan Allah ya fi kowa ka ƙara dubun salati ga manzan Allah ya fi kowa dan Amina da Abdullahi bawan Allah ya fi kowa da sahabu da alil baiti masu kamala ya fi kowa da waliyai masu cewa a zo abi Allah ya fi kowa na gado sun ba da ransu ga manzan Allah wallahi akan sane du suke yin kishi annabi ya fi kowa ku faɗa musu ya fi komai kowa ya tabo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi Allah ma bai barin shi ba wani mutum guda da ya kai manzanmu ya fi kowa ko kuma ya kai tafin kafar manzanmu ya fi kowa ko da ƙura ce ta kafar manzanmu ya fi kowa balle silin gashin jikin manzanmu ya fi kowa har mata kalmi na kafar manzanmu ya fi kowa kai ya fi uwa uba har da ƴaƴayenmu ya fi kowa balle wata dukiya har da numfashinmu ya fi kowa to annabi mu akan shi muke cire mashi annabi ya fi kowa ku faɗa musu ya fi komai kowa ya tabo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi Allah ma bai barin shi kowa ya taba shi mu za mu sare kan shi ya fi kowa za mu karban dan annabi ya fi shi ya fi kowa to ga wani kafiri babacin sunan shi kun ji wawa katon arne sinanne takili na shi kun ji wawa in banda kare dabba da jahilcin shi kun ji wawa to annabi bayan kuci alfarmar shi shine fa a yanzu ma har kuke zagin annabi shi ya fi kowa ku faɗa musu ya fi komai kowa ya tabo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi Allah ma bai barin shi wai har mace ce take zagi kun ji ya ta fi kowa ta manta dacen ta kaskanta ya fi kowa to annabi shine yau ya fifita ya ta fi kowa kafin zuwan shi mata sun kaskanta ya fi kowa kuma ba su da yanci ko guda sai ya bauta fi kowa an walakanta su sosai sun fajigata ya fi kowa ko da 'ya'yansu sun so da su fa su kwanta ya fi kowa a cikin kayan gado ake ta rabata ya fi kowa mutum kunya yake in ya haifo mata ya fi kowa wallahi binne ta suke yi da ranta ya fi kowa
Rabbi ne ya sa aka daina kashe ta, ya fi kowa, ya kwato mata yanci ta daina jigata, ya fi kowa, kuma yau mace ce take zagi kun ji ta, ya fi kowa, har wasu suna ta goyon bayanta, ya fi kowa, sun bar Allah da manzo sun zabe ta, ya fi kowa, to ashe dan rawanin su suke kare ta, ya fi kowa, manufar Abu Ahmad idan an ji ta, kowa taɓa annabi mu sai mun Annabi ya fi karshi. kowa, ku faɗa musu ya fi komai. Kowa ya taɓo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi, Allah ma bai barin shi. Annabi ya fi kowa, ku faɗa musu ya fi komai. Kowa ya taɓo janabin ma'aiki mu ba ma barin shi, Allah ma bai barin shi. Annabi ya fi kowa.